Igiyar jini ƙarshen labarin. Lokacin da uwa da ɗa suka tsaya fuska da fuska, a ƙarshe lokacin kansa ya yi kamar ya tsaya cak. Hawayen Aisha suka zubo yayin da ta taɓa kuncinsa. Ɗan da ta yi tunanin ya mutu, yaron da ta bari a bakin kogi. Kana da siffar idon mahaifinka, ta raɗa cikin sanyi. Kuma ƙarfinki ne da ni, ya amsa mata. Aljanin ya yi ƙara mai razana. Yaƙi na ƙarshe ya fara. Wuta ta haɗu da duhu, ƙauna ta haɗu da fushi. Aisha ta yi faɗa a bayan ɗanta. Haskenta na ƙoƙarin karya inuwar Ka'il. A ƙarshe, Rafi ya tattaro dukkan ƙarfin da yake da shi, ba domin ya halaka ba, sai dai domin ya samu ‘yanci. Baba, ya kurma ihu, ka huta, ka sha wahala sosai. Wutar da ta lulluɓe Ka'il, kuma fushin Ka'il ya narke ya koma salama. Nan da ɗan lokaci, fuskarsa na ɗan adam ta bayyana, yana murmushi cikin taushi. Ɗana, Aisha ta, na gode. Sai ya ɓace, jikinsa ya koma toka baƙi, iska ta kwashe shi ta watse a sararin samaniya. Da hayaƙi ya lafa, gari ya tsaya shiru. Aisha da Rafi suka rungume juna, hawaye suna gaurayawa da ruwan sama. La'ila ta haɗa kansu, kuma a karo na farko, la'anar da ta bi zuri'arsu ta karye. A hankali suka sake gina garin. Aisha ta zama shugabarsa, mai hikima, ƙarfi da adalci. Rafi da La'ila suka yi aure, suka haifi ‘ya'ya masu ɗauke da wuta da kuma tausayi a zukatansu. Kowane dare, lokacin taurari suna haskawa a sama, suna jin wani ɗumin iska yana ratsawa. Ruhin Ka'il ne yake kallon su daga sama. Garin da Aisha ta sake ginawa ya zama babban ƙasa mai suna Solora, wanda aka gina bisa haɗin kai tsakanin mata da maza, da zuri'ar Rafi da La'ila. Babu wanda ya sake maganar bautar da wani. Alamar kunya ta zama alamar ƙarfi. Ƙyalli alamar wuta tana a hannun kowane yaron zuri'ar Aisha. Suna alfahari da ita. Tana tunasar da su cewa ‘yanci ba a ba wa mutum shi, sai dai ana samun sa ne da ƙoƙari. A ƙarƙashin mulkin Aisha mai basira, Solora ta bunƙasa. Gonaki suka zama zinariya da albarkarta. Koguna suka yi ta bunƙasa, kuma dajin da aka taɓa la'antar ya koma waje mai tsarki. Lokacin da ta rasu, an kai jikinta haikalin gilashi da wuta, inda zuciyarta ke haskawa da haske madawwami. La'ila da Rafi suka yi mulki bayanta cikin tausayi amma masu ƙarfi. Suka reni ‘ya'ya uku. Nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Haɗin kai, jajircewa da nagarta na iya mayar da ciwo ya zama ƙarfi. Kuma kowane mutum na iya gina wata sabuwar rayuwa ta alheri fiye da wanda ya fito. Ƙarfi, ‘yanci da kuma bunƙasa ba a bayarwa, sai dai ana samun su ne ta haɗin kai da ƙoƙari. Ka tuna, kai ne mai gina makomarka. Ku yi like, share and comment don jin wani sabon labarin da za mu kawo.